akwai ire-ire iri na wayansu marayu ne suke sanar nan ta matarabta wayansu kamar ni suke inda nake taimaka iyayena masu iya magana kan ce wanda ya riga ka bacci dole ya riga ka tashi haka kuwa wanda ya nema ma kansa madafa ya huce wa kansa taraddadin rayuwa Mudallabi matashin yaro ne wanda babin da ya tashi a ciki bata zame masa katanga tsakaninsa da burinsa na rayuwa ba sana kaman karatuna na san aikin likita a'a fa ce wani kaimi na neman hanyar dogaro da kai da kuma tallafa wa iyayensa kalli labarin babu maraya sai rago dake dauke da jarin taka tausayi dogaro da kai biyayya da kuma yaki da fatara